Assalamu alaikum jama'a. A yau sabon bidiyon mu zai muku bayani ne akan yadda za ku yi downloading akan Facebook, yadda za ku yi downloading in video daga Facebook zuwa file manager ɗinku, wato ya dawo kan wayar ku ba tare da kun yi amfani da wani app ba. Da farko dai zai zama na cewa kana da wani app na downloading ko Opera ko makamancin haka. Gashi nan ni dai anan ina da vidmate, shine app ɗin da nake downloading ya dawo in download in video ya dawo kan wayata direct. Don ina son in yi downloading in video daga Facebook ya dawo kan wayata, yaya zan yi? Da farko dai in ka shiga Facebook, wannan shine Facebook ɗina, na shige shi. Idan na shiga, kasancewa duk wani abokinka ko wani website ko wani group da kake bi a Facebook kake following, duk inda suka yi uploading in video za a gan shi, in suka yi posting in video za a gan shi. To bayan wani lokaci sai ga ya disappear. To yanda za ka gano inda bidiyon nan suke, daga nan sama nan a nan gurin bidiyoyin suke. In ka shiga nan, ga su nan ga website guda uku wanda nake following. Gashi nan Voice of Islam, Zinariya, I Love Prophet, su ne website guda uku da nake following. Tom, ina son na yi downloading in video. Yanzu ko jiya ko makamancin haka na ga wani bidiyo da suka uploading. To yaya zan yi in downloading ɗinsa? Gashi nan idan na shiga nan Zinariya, na shiga misali, ga bidiyoyin da suka uploading nan gaba ɗaya duk zan gani. Gasu nan bidiyoyin da suka uploading gaba ɗaya. Ina son na downloading in wani bidiyo ne. Yawwa, Tom, yadda Honorable Daga Zaure ya rikice, wannan bidiyon nake so na ɗauko. To da farko dai zan shiga bidiyon ne, gashi nan misali zan nuna muku yadda bidiyon yake ne. Wannan shine bidiyon, to dama shi na gani nake so na ɗauka. Misali wannan shine bidiyon, dama shi na gani nake so na ɗauka. To in ka ga dama daga nan zaka iya, in ka ga dama kuma sai ka fita. Wannan shine dai bidiyon, daga nan sama gashi nan ga wani alamar dot guda uku nan. In ka taɓa wannan dot ɗin guda uku, kai ka taɓa shi zai nuno maka wa'annan rubutu. To daga nan ƙasa, can ƙasa gashi nan, daga can ƙasa ga copy ne, sai ka taɓa wannan alamar copy ne ɗin. In ka taɓa ta za ta nuna alamar download, sai ka taɓa wannan jan kenan. To in ka taɓa wannan alamar download ɗin, direct straight zai kawo ka nan ne. Kaga ya kawo ka cikin vidmate ɗin. In ka san vidmate, to wannan shine vidmate, amma kuma za ga ya rubuta ma Facebook. Gashi nan. To wannan bidiyon nake so na ɗauko direct zuwa wayata, kuma na taɓa copy link, na taɓa wannan jan alama wato download. Gashi nan ga kuma again jan alamar ta sake fitowa, wannan download ɗin ga ta nan. Gashi nan download ya kawo min download, sai in taɓa download. Kenan ba? Na taɓa download. Shikenan yanzu daga can sama ga bidiyon yanzu zai fara downloading. Ka gani bidiyon ya fara downloading. To hanya ta biyu da za ka yi downloading ita ce, gashi nan bidiyon download complete ba. Hanya ta biyu shine in ka koma nan gurin dai, misali ga wani bidiyo, ga bidiyoyi dai, ga ga bidiyon Malam Fantamin Bari. Shi kuma in za ka yi downloading hanya ta biyu, kana son ka gajarce downloading ko kuma ba zan ce ka gajarce shi ba, kana son ka expanding ɗinsa ya faɗi, shine daga nan sama dai wannan dai dot ɗin za ka ƙara shiga. In ka shiga ga copy link nan, in kai copy ɗin link, ba sai ka taɓa wannan jan alamar download ɗin ba. Kaga wani lokacin ma ɗaukewa yake da kansa, in ka ɗan ɓata lokaci. To tunda ka riga ka yi copy link ɗin kuma gashi ya riga ya ɗauke, to sai ka koma wannan application ɗin naka mai suna vidmate. Gashi nan idan ka shiga vidmate ɗin, sai kai baya, da yake zai kawo mu nan, sai ka tafi search bar, asalin search bar ɗinka a vidmate, sai ka matse search bar ɗinka, gashi nan ya nuna maka paste, sai ka taɓa paste.
gashi nan ka taɓa, wannan shine link ɗin wannan bidiyon, sai kai go, zai tafi tom. Idan ya tafi kaga ya kawo ka nan ga jan alamar download ɗin nan, sai ka taɓa shi ma sai kai downloading. To yanzu za ga bidiyon shi ma zai tafi into my file manager. Idan na koma can MS player, ta MS player, okay, ba MS player ba, afwan, idan na koma can me ma zan ce, file manager ɗina, ga videos ko gashi nan, ga video na a can sama, gashi nan a nan misali. Gashi nan bidiyon da na fara downloading da farko, ga bidiyon kuma da na fara downloading na biyu na a can sama, gashi nan na fantamu, ga dai hoton fantamu nan. To wannan shine hanyoyi guda biyu mafi sauki da zaka iya downloading in bidiyo daga kan Facebook zuwa file manager ɗinka, wato ya dawo kan wayarka direct, ba sai ka yi amfani da wani application ba. Mun gode da kallon wannan bidiyon namu. Kar ku manta ku yi subscribe ɗin channel ɗinmu, sannan ku danna alamar ƙararrawa, kada makamantan bidiyo irin wannan su wuce ku. Mun gode.